danna subscribe domin samun ayyukanmu cikin ɗan sauƙi. uwana musulmi babu hanyar tsira gare ka, ke ma ‘yar uwata musulma babu hanyar tsira gare ki, su ma ‘yan uwana musulmi na wata ƙasa babu hanyar tsira gare su, kuma ‘yan uwana musulmi na Najeriya baki ɗaya babu hanyar tsira gare ku sai ta hanyar yawan tuba, yawan istighfari da kuma nadama game da sha'anin laifuffuka da sabo da muka yi wa Allah tabaraka wa ta'ala zul jalal wal ikram. Akwai zunubai waɗanda mu ne muka yi su kuma mu mun san mun yi su, Allah mun tuba. Akwai zunuban da ba mu muka yi ba waɗansu ne suka yi mana, su ma Allah mun tuba. Akwai zunubai na masu ukunta Allah, kuma makwabtanmu ne suna tare da mu, kullum suna cewa Allah uku ne. Akwai zunubai na masu yi wa annabi gani-gani sallallahu alaihi wa sallam. Akwai zunubai na masu zaginsa ƙarara sallallahu alaihi wa sallam. Akwai zunubai na masu zagin iyalan gidansa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai zunubai na masu zagin sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai zunubai na masu zagin waliyai khalifofinsa wanda suke ɗauke da aikace-aikacensa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai zunubai kuma irin na shugabannin ƙasa, shine zalunci. Duk wanda aka ba kujera ya hau a yau to sai ya maida mabiyansa kamar dabbobi, ya kashe na kashewa, ya raya na rayawa, ya arzuta waɗanda ya ga dama, ya talauta waɗanda ya ga dama, ya ɗaga waɗanda yake so, ya ƙasƙantar da waɗanda ya ga dama, a kashe manya, a kashe yara, a kashe maza, a kashe mata. Duk mutumin da yake kallon satellite zai ga abun mamaki, musamman musulmi yau a duniya ba waɗanda ake kashewa kamar su. In kana kallo za ka yi mamaki, ba a ƙyala mata ba balle maza, ba a ƙyala yara ba balle manya, kowa kashewa ake. To irin wannan kisan shi ma yana haifar da annoba. In an zo kashe mutane ba kakkautawa, babu bambancewa, babu natsuwa, babu hankali, a kashe mata, a kashe yara, kuma musulmi, waɗannan dukka suna haifar da annoba. Dole ne mu dawo mu tuba, ko kai wannan ko ba kai ba, mu dawo mu tuba. Duk ƙasar musulunci da muka san an taɓa yin wannan, duk waɗanda ka san an taɓa yi ma wannan, ko ƙungiyar kuɗi ko ba ƙungiyar kuɗi ba, ka ce Allah mun tuba kawai, a wuce wurin kurum. Shi yasa ita wannan cuta asalinta ba ta mu bace, cuta ce ta arna, cuta ce ta kafirai. Zalunci da suka rika yi shine Allah tabaraka wa ta'ala yake so yi maganin su, to amma mu ko muna zaune tare da su. So ita kuma fitina in ta zo har da wanda ma ba dan shi aka shirya ta ba sai ta shafe shi. Amma wannan annobar ba annobar musulmai ba ce. Shi yasa maganinta ma shine alola. Za ka suna cewa a rika wanke hannu ba? Ƙarya suke. Alola ake so a yi, bayan an yi alola sai a yi sallah kawai. Sun ce dai a wanke hannu, a kuskura baki, a shaƙa hannu. Warai ko ba sa so ne su faɗi gaskiya, amma abinda Allah yake so a yi shine a yi alola, a yi sallah. Bi ma'ana kowa ya musulunta kurum. Shi yasa waɗanda suka ɗan shaƙi ƙamshin fahimtar abin, za ka ga suna zuwa in sai ga ana sallah sai ga sun shiga da takalman su ma. Sun gane cewa sallah Allah yake so a yi. Shi ne magana. Kuma yadda muka ɗauki abin, muke ganin kamar annobar za ta yi.
albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ta yi ba. Waɗanda za su mutu kam za su mutu. Saboda haka za ta kashe mutane da yawa, amma ba yadda muke zato cewa za ta ƙarar da duniya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana alƙawari, kuma alƙawarinsa gaskiya ne. Saboda haka wannan cuta za ta zo ta ci na ci, za ta bar na bari. Illa dai waɗanda ta bari to su ba waɗanda za a haifa labari cewa ga bala'o'in da suka haifar da wannan. Amma ‘yan uwa musulmi mu kwantar da hankalinmu, masifa kam ta riga ta zo, wannan annoba ta riga ta sauka, kuma za ta shafi kowane ɓangare. Amma dai mu sani yadda ake zato ɗin ba haka za ta zo ba. Wannan cutar ba, wannan annoba ba za ta ƙarar da al'umma baki ɗayanta ba. Allah ya kiyaye mu. Na'am, shehu, to dama zalimcin shugabanni yana haifar da musifa haka? Kwarai da gaske. Zalincin shugabanni, wato Allah tabaraka wa ta'ala yana ba kowane irin mutum mulki. Na'am. Ko musulmi? Na'am. Ko kafiri? Na'am. Abinda Allah bai yarda da shi ba shine zalunci. Na'am. Mutum hudu sun mallaki duniya. Na'am shi. Mutum biyu musulmai, mutum biyu kafirai. Na'am shi. Saboda qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Annabi Sulaiman alaihi salam ya mallaki duniya, ya mulki duniya duka. Zulkarnain alaihi salam ya mallaki duniya duka. Na'am. Shaddadu Na'am. ya mallaki duniya duka. Na'am. Bukta Nasar Na'am. ya mallaki duniya duka. Na'am shi. Kuma Allah bai damu da cewa wannan kafiri ne yake mulkin duniya, a'a, sai lokacin da wato suka yi yunkuri domin su zalunci bayi, to daga lokacin ne Allah ta'ala yake hambar da mulkin su ya saukar da wata masifa. Na'am shi. To duk inda kaga irin waɗannan masifun sun faru, to shugabanni sun zalunci na ƙasa da su. Na'am. To amma kuma ba wai zaluncin shugabannin bane kawai. Akwai na mabiyansu kuma. Na'am. Akwai zunubai na su kuma mabiyan na rashin da'a da biyayya. Sannan akwai zunubai irin na malamai shine son zuciya. Akwai zunubai irin na jahilai su kuma shine wauta da kuma shishigi a cikin addinin musulunci. Su kafirta wanda suka ga dama, su musuluntar da wanda suka ga dama. A nuna wani babban bawan Allah a ce ba musulmi ba, a nuna wani fasiki zindiki a ce musulmi. Allah bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba duka. Sannan akwai zunubai na masu zuba alkur'ani a cikin shadda. Kowa ya sani, ya san wannan abin ya faru a Najeriya. Akwai zunubai na masu taka alkur'ani. Akwai zunubai na masu ɗaukan kwalbar giya su ɗora akan alkur'ani. Akwai zunubai na masu shan jini. Akwai zunubai na masu cin naman mutum. Akwai zunubai na 'yan luwaɗi. Akwai zunubban mazinata. Akwai zunubban mashaya giya. Sannan akwai zunubai na Boko Haram. Irin jinin da 'yan Boko Haram suka zubar kurum, don akwai mutumin da in jininsa ya zuba a ƙasa dole annoba ta faru a ƙasar. To Allah kaɗai ya san wasu irin mutane aka yanka a wannan lokaci. Dole a waiwayo fa a tsaya a kalli abin da aka yi wa Allah tukuna. Sannan akwai zunubai na 'yan kidnappers ɗin nan. Akwai zunubai na 'yan fashi da makami. Sannan akwai zunubai
na ‘yan uwa na jini, saboda wulaƙanta zumunci shi ma yana haifar da annoba. Akwai zunubai irin na matasa samari, akwai zunubai irin na ‘yan mata, akwai zunubai na matan aure, akwai zunubai na magidanta, akwai zunubai na ‘ya'ya tsakaninsu da iyayensu, akwai zunuban iyaye da ‘ya'yansu. Manya ba sa tausayin ƙanana a yau.